drama za mu yi wacce za mu je mu nuna ta a taron da za a yi taron Easter gane ko kai ina giciyar karbi giciyar kai haka na ta yi giciyar gane ko kai ku za ku yi sojoji yara kuna ji ko idan mun ce action na ku rika cewa a gicciye shi ko faɗa mu ji a gicciye yawa dukan shi za a yi da gaske duka za a yi sosai action a gicciye shi wayoyin su ya kuma za ka ce wayoyin su ya ba aiki ne duka kana muna bata lokaci muna bata lokaci sake mai kamera ka shirya zuwa action kuje wayoyin su na mutu ya kuma za ka mutu ai ba za ka mutu a nan ba sai an je kalbar saboda haka yanzu za a koma ka sake ciyar ba matsala yanzu zan ce da shirya ko ka dai fili ko ka ga wurin yin nan ko yawa to okay ready action wow kai ka baza ya haka kai ka yanzu mana ya haka